Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan rana mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Ahmad na Babatek. Kamar yadda kuke gani a title din bidiyon mu, yadda zaka samu 5,000 kullun a online ta hanyar graphic design. A yau za mu yi magana ne akan wani website da ake kira Fiverr Freelancing. Fiverr wani app ne, kamar in ce wani babban kasuwa ne wanda zaka je ka rijista ka bude shagonka. Idan ka bude shagonka zaka je ka aje kayanka na harkan design da kake yi, ko kuma kai any video, any work da kake yi, duk wani abu da ka iya online ko menene kai, ko da baka iya komai ba zaka iya samun aiki a Fiverr Freelancing. Kai dai ku biyo ni a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Yau kamar yadda kuke gani gashi mun zo kan browser din mu, sai mu yi searching na fiverr.com, sai mu ce Fiverr gashi nan ta fito, sai mu ce Fiverr, ga nan Fiverr Freelancing, sai mu shiga. Tana ɗan network ɗin ne, bari ɗan tsaye. Kuke gani, bari mu yi searching ku gani. Misali in ce ina son logo, misali in ce mai logo design nake so, misali in ce logo design, misali sai in ce search. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe. Kun ga wannan duka aikin su logo ne. Kun ga wannan starting art, kun gani ga irin abin da yake making, kun gani wannan price ɗin shi yana farawa daga nan, kun gani diba. Wannan kuma wannan starting art ne fa, misali kun gani wannan kenan. Idan muka yi ƙasa za ku yi ta ganin su. Misali bari in ce, kada ka ɗauka wai dole sai turawa ko larabawa ne suke da irin wannan abun nan ɗin wanda ake. Bari mu gani, mu sa from Nigeria kenan. Misali mu sa Nigeria, sai mu search. Kun gani ga wata nan daga Nigeria. Misali bari mu shiga wannan ta farko. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi wannan, kun gani gashi abinda take basic ƙaramin logo, abinda take yin shi tana yin shi ne $15. Mace ce ko tana yin shi a $15. Idan ka zo nan kuma nan wurin standard zaka ga shi ma tana yin shi a $15. Network ne, premium ya danganta dai daga yanda take sawa. Kun gani gashi namiji ma ne ashe. Kun gani ga daga lokacin da, kun gani from Nigeria, kun gani gashi from Nigeria. Kada ka ce kai dan Nigeria ne wai ba zai yi ba, to gashi wannan from Nigeria. Kun gani member since July, kun gani since July 2017, ya fara ne tun 2017. kun gani wannan kuma abun nan din shi, kun gani 1 hour ne gashi, 1 hour response time. Kun gani last week delivery, kun gani last delivery 1 week na aikin shi kenan, last delivery. Kun gani yana jin English ne, to kai ma idan ka zo dole English zaka sa. Kun gani gashi wannan evil logo kenan fa, evil logo designers ne fa. Kun gani gashi. Yanzu misali a ce kuma muna son misali kaman a ce misali animation. Misali bari ku ga abin da ake ce ma animation. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi create custom animate kit for you, animate
gashi nan dai, gashi nan na carton na me gashi kun gani wani half 500 yana ansa shine starting price nashi, kuna gani gashi wannan 55 kuna gani gashi. Bari kuma ku ga iya abin da suke kirkira, kun gani gashi animation kawai ne suke kirkira dan abin nan da yake motsi. Bari mu bude wani daga cikin animation ku gani, misali kamar wannan da yake ansa $60. Bari mu gani animation din shi kamar yadda kuke gani, kun ga iya animation din shi, kun gani wannan starting price kenan, abin nan basic price kenan, karamin price idan zai maka karamin animation kun ga abin da yake karba. Idan zai maka kuma standard wannan kuma gashi kun ga yana karban $80. Kun ga abin da nake so in nuna muku dazu ko, kun ga yana karban $80. Wannan kuma a premium kuma kun ga yana karban $100. Kun gani to wannan gaskiya ba abun wasa bane, kuma kun ga iya abun da yake koyarwa, iya wannan kawai yake koyarwa. Bari kun gani, kun gani, kun gani I will animate your logo. Kun gani, kun gani ba wai wani abu bane. Bari ku gani, bari ku gani, bari ku ga abin da yake yi kawai. Just fa wannan abun, kun ga wannan abun da yake yi, kun gani, kun gani wannan editing, video editing din kawai da yake yi, wannan shine fa yake da wannan. Kun ga har ya kare, to shine fa kawai yake yi wannan a wannan $60, wannan $60 ko $80 ko abun nan din. Kun ga so crazy abun zai zabba mamaki ma. To insha Allah ga wanda yake son complete video wannan da zai registration na ya zama logo designer ko wani abun nan, insha Allahu yadda za ka yi rijista a cikin shi, insha Allahu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe step by step sai ka gane komai insha Allahu. San aje muku link a ƙasan wannan description na wannan bidiyo insha Allahu yadda za ka fahimci komai da komai insha Allahu. Daga naku Ahmad na Baba Tech, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.